yasa mutane ba sa yawan yin magana akan Sudan ne? Sudan suna cikin bala'i fa, hankalin mutane duka ya koma zuwa Gaza. Amma ba a magana akan Sudan, kashe su ake yi fiye da yadda mutane ba sa tsammani. Sannan an toshe duk wata hanyar da mutane za su san cewa Sudan na cikin bala'i. Yanzu ka kalli wannan bidiyon ka gani, duba ka gani. In kana da Google Earth, idan ka yi zooming na garin Al-Fashir, daidai wannan location ɗin, za ka ga jini ne a ƙasa, busasshen jini wanda an kashe mutane ne an bari. Shin ka san me yake nufi ka yi zooming da Google Earth ka ga jini a ƙasa? 1000 feet, nisan ƙafa 1000 daga sama ka kalli jini. Wani irin yawan jini ne a ƙasa? Wannan shine fa halin da Sudan ke ciki. Da Allah kada mu manta da Sudan a cikin addu'a. Sannan influencers ku yi kokari ku yi bidiyo a kai, mutane su san halin da Sudan ke ciki, a dinga sa su a addu'a da Allah. Da fatan Allah ya kawo ma Sudan ɗauki. Kuma wa'innan munafukan ƙasashen da suka sa Sudan a cikin wannan hali, ya Allah ka yi mana maganin su.